wanda yake duk wanda ya kai wannan fa'idan, in dai ka yi wannan fa'idan insha Allahu za ka samu kuɗin kayan sallah, za ka samu kuɗin ɗinkin sallah da abin da za ka yi hidiman azumi da wanda ma za ka ma wasu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak ke gabatarwa. A kullum za ku ji muna ta karatu kala-kala don fa'ida da kuma al'amuran mutane su fahimta. Kana kuma akan yi fassarar tafin hannu, sannan kuma akan zo akan yi bayani dangane da ilimin taurari. A yau Malam zai mana fassarar ainihin mafarki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya yi mafarkin yana tafiya akan ruwa. Don Allah iya da yau fassarar mafarkin ka da za a yi. Akramakallahu, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل تعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وقال تعالى يمحو الله ما يشاء ويثبت. الحمد لله. shi fassarar mafarki da muka gaya muku kala uku ne. Akwai mafarkin da yake daga Allah ne, akwai mafarkin da yake daga shaiɗan ne, akwai kuma mafarkin da yake daga mutum ne shi karan kansa. Mafarkin da yake daga Allah ne, daman baka san da shi ba, baka san za ka kwanta da shi ba, sai ka yi sa kuma yana tabbata. Mafarkin da yake daga shaiɗan ne, ta yi wa wani sihiri aka maka, wani kulumboto ne, wani makirci aka maka, sai wani sharri ya zo, sai ka ga lallai ga sharrin nan, kaga akwai wannan. Sannan akwai mafarkin da yake daga kai kanka ne mutum, ka ƙirƙira ma kanka wannan mafarki. A misalinsa shi ne, kai ne sai kai kwanta, sai kai mafarkin ga ka a saman, sai kai mafarkin gashi kana kallon wani fim ana dukan mutane, kaga sai kai mafarkin gashi kuna ana faɗa, to kaga ba lallai wannan mafarkin ya zama ya kasanta ba. Ko kuma kai mafarkin gashi sai kana jin yunwa, kai mafarkin gashi kana cin abinci ko kana jin fitsari ka kwanta, sai kai mafarkin gashi kana da fitsarin kwance. To irin wannan abubuwa kaga ko ka kwanta da tunanin budurwa sai ka ganta a mafarki, to kaga duk wa'innan mafarkai ne wanda suna nuna maka cewa ba lallai ya kasance sabitai ba ce tabbatattu. To alhamdulillahi, a gurguje dai shi mafarki mutum ya gan shi ya yi mafarki yana tafiya a saman ruwa, ko ya gan shi a saman ruwa, to lallai wannan mutum zai samu wani sarauta, lallai za a ba shi wata sarauta ko wata mulki. Yawwa, sarauta ko mulki, ko kuma a zuriyarsa a samu maɗaukaka wanda za su gaji irin wannan baiwa, insha Allahu. Yawwa, wannan shi ne a taƙaice. Alhamdulillah. Akramakallahu, a tafiyar wanda suke tambaya, akwai wanda suke magana akan yau wace fa'ida za a ba su dangane da gashi watan azumi ya shigo, ko za su samu damar ainihin zama su yi wannan ainihin karatu ko wani abu da ya kamata da su a rayuwarsu. To, fa'ida ce wanda yau za mu ba da ita, wanda yake duk wanda ya kai wannan fa'idan, in dai ka yi wannan fa'idan insha Allahu za ka samu kuɗin kayan sallah, za ka samu kuɗin ɗinkin sallah da abin da za ka yi hidiman azumi da wanda ma za ka ma wasu. Yawwa, in dai ka yi ta, saboda in dai ka yi ta mafi ƙaranci abin da zai zo maka miliyan 1. Wannan garanti ne, ko ka yi da zuciya ɗaya ko ka yi da kokwanto, mu dai muna ba ku don Allah ne. Amma fa ku sani cewa ba na ba da laƙani kyauta. Yawwa, kuma muna ba da wannan laƙunƙuna ne saboda
kullum muna ba ku fa'idoji na harkokin ci gaban rayuwa. To me zai hana kuma mu dinga ba ku wasu fa'idoji wanda su kuma za ku dinga ɗan magance wasu ɗan matsalolin kuma ana ɗan rarragewa. To ƙa'ida dai idan za ka yi amfani da laƙani na, to wannan lambobin da kake gani dukka suna yin ofe. Za ka sa mun sadaka ban kuma yanke ba, duk abin da damanka ta bada ka sa mun sadaka. Kai amfani da wannan laƙani. Insha Allahu. Kuma duk laƙanin da kuga mun bada insha Allahu ka ɗauka ka yi, ka jarraba zai maka aiki. To laƙanin da za mu bada ko kuma wanda kuke ba za ku iya tura mana naira ba sai dai sai ba. To wannan namban da take ga ta nan mai 08038816085, to za ku iya sawa akan namban ku sa sai fa, ko kuma ku cire ziron farko ku sa ta My Meter Direct. Yawwa insha Allahu za a ga alkhairai idan an sa wannan sadaka an yi amfani da laƙani, amma ba mu yanke ba, ba kuma neman kuɗi muke ba. Yau shi ne tsarin ba da taimako. Ko bincike ka biyo zan maka na rayuwa, dama ina da ƙa'idan sai an biya ni. Yawwa sai ka bada. Yawwa shi ne gaskiyar magana. Shi wannan fa'ida wuridi ne na ya ja'ibu. To wannan wuridi ana yin sa 777,777. Yawwa 777,777. Shi ake wuridin ya ja'ibu kenan. To yanda ake wuridin kenan, wuridin ya ja'ibu 777,777. In dai ka yi wannan addu'a, in dai ka yi ta insha Allahu daga nan zuwa sallah, to in Allah yadda sai ka kira ma ka ƙara mana wata sadaka. Yawwa insha Allahu. Sannan kuma wannan shi ne fa'idan da za mu bada yau ɗin, kuma in Allah yadda duk bidiyon mu da za ku gani akwai fa'ida da muke badawa, sai dai wanda Allah bai sa mun bada ba a ranar ku wani aiki ya shigo an manta. Yawwa insha Allahu. Sannan kuma idan an gama ana yanka farar kaza. Yau idan ku gama sai a yanka farar kaza, shine ƙa'ida. Kuma idan ka fara yi baka daina ba, to kuɗaɗen da za su zo maka a dunƙule in ba kai sa'a ba za a iya saɓa maka alƙawari, amma ba a ce a zama ɗaya ba, za ka iya ɗaukansa in ma za ka shekara ne, in ma kwana nawa za ka yi, in ma kira za ka yi a tattaya ka a yi, ka sa gagarumin buƙatanka da kuɗi ka ga ikon Allah. Insha Allahu. Kun ji yanda shi ake wannan wuridi mai albarka. To wanda kuma ya ga ba zai iya yi ba, kuma yana son Allah ya buɗa masa, to za ka iya ba mu hidiman wannan aiki. Muna da malamai tattare da mu wanda za a zauna bisa amana a maka wannan wuridi, a yi wannan yanka, ka biya insha Allahu. To alhamdulillah, akramakallahu, akwai mai tambaya ta gaba wanda yake da ake cewa akwai wasu aurarraki da wanda masu shuhura suke jin daɗin wannan auren, da kuma wanda aure ne wanda masu shuhura in suka yi yake rufe musu ainihin ɗaukakar tasu. To alhamdulillah, shi auren da masu shuhura su fi jin daɗinsa, to kaga muna da auren bakwai. Auren bakwai masu shuhura suna jin daɗinsa, tunda lallai auren bakwai masu shuhura suna jin daɗin bakwai. Yawwa, sannan kuma auren biyar ma masu shuhura suna jin daɗinsa, lallai kuma suna ɗaukaka fiye da inda ake tunani. Amma shi biyar ɗin ya kasance mutum zai tsaya wajen addu'a. Yawwa, mutum ya tsaya da addu'a da dafa'i, dukka ma dai kowane kalan aure za ka yi. Yawwa, saboda ita shuhura dole sai an tsaya. Yawwa, su kuma aurarrakin da suke dunƙufa shuhura yanzun nan ka nemi shuhuran a rasa. Kaga muna da auren 3, muna da auren 6, muna da 1, irin wa'innan aurarraki na hisan aure su 9 nan. To gaskiya duk auren da babu musharaka, shuhura bata cika samuwa yadda ake buƙata ba. Yawwa, amma musharaka tana kawo shuhura. Yawwa, ta yanda wasu malaman za ka ga sun ce su ba ruwansu da musharaka, dama ai ba a ce shi musharaka don an rasa musharaka baya hana kuɗi.
yawwa ko ba musharaka za a samu kuɗi na fitan hankali sosai ma kuwa. Za ka iya samun wanda aurensu kamar misali za ka iya samun auren wanda yake ka kamar irin su auren muƙaddara a ce irin su Fadima da Ahmad, irin su auren Aliyu da Zainab, irin su auren gasassu nan dai. Akwai auraraki za a gansu da hisai kuma an yi kuɗi na fita hankali akwai su. Amma kuma zallan shuhura tana samuwa ne ta musharaka gaskiya. In dai sanuwa kake so wai a san ka to ka nemi musharaka. Ko da ko ba ku zauna lafiya da matan ba za a san ka. Idan kuma an samu haɗuwan burji ko haɗuwan digiri da sauransu da yanayi to wani labas. Duk da dai duk nahisan auren da kaka ga an ɗaukaka da shi an yi kuɗi. To a nahisin sa'idi ne saboda akwai nahisin sa'idi. Kamar auren shi da kala uku ne, ɗaya kala uku ne, ukun ma kala uku ne. To dukka. Akwai kuma auren da nahisi ne yana da digiri Celsius. Shi kuma digirin nan ma'auni ne da yake tunkuɗo kudade. To amma tabbatuwan ƙarfafan shuhura da yadda ake buƙata musharaka ce. Ya samu dace. Amin. To akramakallahu ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa yana so ya ji kaddararsa da kuma ainihin al'amuran da tare shi. To alhamdulillah shi mai wannan hannu akwai yiwuwan za a yi ta masa kallon kuɗi. Kuma da azumin nan zai ɗan samu kuɗaɗe sai dai zama ne ba za su yi ba. Sannan kuma akwai mai suna Halima da za su yi hulɗa da ita da Humaira. Lallai kuma huɗu ɗin za a samu arziki da za a samu alkhairai da wani mai suna Haruna. Insha Allah sai kuma wani alkhairi da zai zo masa na farin ciki da zai zo masa na alkhairai da bude da alkhairai ta hanyar Isa da wani mai suna Ismail. Lallai kam su ma nan zai samu alkhairi da su. Sai kuma wani Adam da zai masa wasu hanyoyi wanda yake kuma hanyoyin nan za a samu alkhairai sosai a cikinsa. Kuma Adam ɗin zai so sa matuƙar soyayya. Yawwa shi kuma wani Kabiru ta hanyar Kabiru zai ɗaukaka sosai. Zai kuma yi hulɗa da manyan mutane. Wannan shi ne a taƙaice. Insha Allah. To alhamdulillah masu kallon mu duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kun je da malam yin magana dangane da ainihin wancan fa'ida da mutum zai in Allah ya yarda. Kana kuma za ku iya amfani da wannan ainihin lambobi da kuke gani don kiran malam kai tsaye ko kuma mai magana a ainihin WhatsApp don yin tambayoyi ko kuma ainihin turo masa tafin hannu ko wasu maganganu wanda kuke da buƙatar ku ji daga gare shi. Abubakar Hussein Arama nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.